lokaci sun yi nazari ta yadda waƙoƙin nan na baka suke ba da wani muhimmanci na fito da darussa a rayuwa ta yau da gobe. Ga kafar fesa sannan farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannan farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannan farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Rabbu na gode da dubun basira a dakaban, kuma na gode da tulun basira a kazuban. Falalar Allah da ka bani a watan sha'aban, ka tsare min ita kar ya zama ta yi nusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Gaisuwa gun Mahamudu dan kabilar Arabi, sayyidul umma ga cika maki gun sunabi. Sayyidul akhlaqi abun a dube shi abi, na yi tsani na da biyar sasa uku da sau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Yau akala na karkata na tunka a Gusau, zan yaban masani mutafanninin nan na Gusau, wanda ya harsa sai kala-kala a yamma ya sau. A fagen ilimi yau da gobe ya zama da sau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Wani ya ce alame za ka kallo a Gusau, wa kake so ka kwarza za ka wasa a Gusau. In kuɗi an ka baka ai Kano ta afi Gusau, ko fagen bunka asa da yalwata a sun fi Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Dakata in ana ki gudu ba a sa gudu ne, yadda ka ji ana aga maɗi ba mai zuba ne. Baki ta bulu ra'asi igun su fesa shi wani, ni ga nauji yau na zama akan Sa'idu na Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Makurar lauya idan ka ce sana ai haka ne, sanda duka jigan garan gwanin ƙura'an ne, sanda duka kaji an taru fagen yaƙi ne. Makurar ilimin zamani kwafar fesa a sau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Wani farfesa ne a ɓangaren turanci, wani dokutore ne a ɓangaren larabci, shi kuma ta fannini a ɓangaren larabci, kuma farfesa ɓangaren adabu da a Gusau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi sannu farfesa Sa'idu dan Muhammad na Gusau. Masanin harshen Hausa dan Muhammad na Gusau, masanin lugar Hausa dan Muhammad na Gusau. Manazarci ne katibi da yamma mai sau, yayi fintin kau da tarar shi za a yi ginsau. Ga kafar fesa ga katibi kan adabi
sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Adabin hausa na ya baka farfesa gusau, manazarta ma kai tubali sun ɗarasau, littafan turke da dabarbarin hausa kasau, har da ta'alifai na saya da dama a gusau. Ga kafar farfesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. In yana larabci da za a sanya hijabi, sai ka ce masa makki kuma kabilar arabi. In yana turanci laka ta harshen adabi, sai ka ce banasari da ya yi batan kai a gusau. Ga kafar fesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. A fagen harshen hausa gangaren kafu wani, in yana magana ba gura-gura kunkuni, sai ka ce madari ke zuwa da jera tunani, ga azanci ga hikima abun ba a gimsau. Ga kafar farfesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Alan waka ike yaban ka dan ka ɗara sau, a fagen waka kai rubutuka sun fice sau, haka labaran kage kai nazar kansu a sau, binciken ala da yawansu taskar ka gusau. Ga kafar fesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Shehu dan shehu dan muhammadu dan kullum, shehu ne tammi a gurin gusau dan kullum, dan uwan malam shehu na ibn dan kullum, dan uwan alkali na alkalan yanzu gusau. Ga kafar farfesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Na taho murna yau kake bikin takadiya, a walimar nan ta sa'adatu gun kadiya, alasan barka da zaman lumana amarya, a cikin wakar gangaren na yankin mutisau. Ga kafar fesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Ga kafar fesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Ga kafar farfesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau. Ga kafar fesa ga kakatibi kan adabi, sannu farfesa sa'idu dan muhammadu na gusau.